Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauraron mu cikin wannan tasha ta Africa TV mai albarka, a shirin mu na Mutaru Mugyara wanda cibiyar Nasiha Foundation ta dauki nauyin kawo muku. Ina muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu na littafin hadisai guda 40 da suke magana akan falala da yadda ya kamata a yi kyakkyawan umarni da kyakkyawan aiki, a yi hani daga mummuna aiki, wanda ake cewa aiki na ihtisab, wato neman lada wajen hani da mummuna, wanda ake cewa alhisba. Ba aiki ne na mutum ɗaya ba kamar yadda mutane suke tsammani ko cewa sai wanda aka ɗauka aiki. Dukkanmu, kowa, manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya ga munkari ya yi ƙoƙari ya gyara. So ya shafi kowa, sai dai gwamnati ta kan ɗauki wasu ta ce wa'innan aikin su ne, suna da wasu wajibai da aka ɗora musu fiye da sauran al'umma. So a ci gaba da karatun tafinmu na dausayin masu umarni da aikin alkhairi da hani daga mummuna, za mu yi magana akan wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da mu cewa akwai mummunan sakamako daga wurin Allah subhanahu ta'ala ga al'umman da munkari yayi yawa a cikinsu, mummuna aiki yayi yawa a cikinsu ba tare da wani ya hana ba wanda kowa bai ce komai bai yayi shiru. hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito an Zainab bint Jahsh radiyallahu anha قالت إن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر اقترب فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه وحلق بإصبعه الإبهام والتي تليها. قال زينب بنت جحش فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. Zainab bin Jahsh ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga wurinta wata rana fazi'an a firgice, ya yana cewa la ilaha illallah, yana kadaita Allah cewa shi kadai cancanci a bauta mashi. Kalma ce wadda mutum duk halin da ya shiga ciki ake so ya ce la ilaha illallah domin ya girmama Allah. Idan yana cikin damuwa ce la ilaha illallah, Allah rabbi la ushriku bihi shay'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. La ilaha illallah wailul lil arab min sharrin iqtarab, shi halaka da tashin hankali ga larabawa, ga wani tashin hankali da ya kusa zo musu. Kalmar larabawa da aka faɗa nan ba tana nufin balarabe kawai ba, domin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin su ne kawai suka yi imani, don haka da su yake magana, amma yana nufin al'umma duk wannan abin zai shafe ta. Walulil arab min sharrin iqtarab, tashin hankali da azaba tana akan larabawa idan wannan sharrin suka bari ya iso musu. Futihal yawm min radm ya'juj wa ma'juj mithla hadhihi, ci yau an bude daga katangar da Zulkarnain yayi wa ya'juj wa ma'juj, ya katangance mu da su. An bude gwagwadon haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki sababa ya sanya ta asalin ibham, yayi haka, wato an bude huduwa irin wannan, kusurwa irin wannan, wato sun samu sun bude wannan. Kenan idan ya ajuju wa majuju suka shigo al'umma, suka shigo duniya, to banna ta kai banna, tashin hankali ya kai tashin hankali. Da kowa ya bi kanshi. Musulmi kamar yana nuna mana cewa mai ya jawo, wace musiba ta sa har suka samu dama, da aikinmu ne har suka samu daman iya buɗe wannan, domin musiba ta kusa zuwa gare mu saboda ayyukan da muke yi. قالت زينب بنت جحش فقلت يا رسول أنهلك وفينا الصالحون؟
sai binti Jahash ta ce ya rasuwa za a halakar da mu kuma akwai mutanen kwarai, akwai ka, akwai Abubakar Siddiq, akwai mutanen kwarai a cikin mu kuma za a halakar da mu. Qala na'am idha kathura al-khabath, idan banna ta yawa, idan ma'asi zunubai suka yawa, so Allah su ta'ala zai halakar da mutane, kuma ya halakar da su gaba ɗaya sai a tada su a kan niyansu. don haka wannan hadisin yana nuna mana cewa Allah su ta'ala a ƙarshen al'amari idan ɓanna ta yi yawa, fasadi ya yi yawa, zunubai suka yi yawa, yana iya halakar da al'umma. Halakarwa Allah su ta'ala tana da fuskoki daban-daban. Wani yana iya jiran cewa a yi mun tsawa irin ta'adun da samut, a'a a yi tsufa na kowa ya mutu, a'a ba lallai bane haka. Allah su ta'ala wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, annoba da yake turowa mutane su ta karewa, corona kawai aka zo aka waye gari wani abu sunan shi corona, dan karamin halitta yin shi aka yi da gangan ne, a'a fin nihaya dai aikin da yake Allah su ta'ala ya bashi yayi, ya zo ya yi shi, ya nuna mutane cewa su ba kowa bane, za a iya dakatar da su daga komai. So halakar da Allah su ta'ala zai yi wa al'umma tana da fuskoki daban-daban. A cikin wani hadisin yana nuna mana karar cewa kasancewa akwai salihai, mutane salihai bayi a cikin al'umma bai hana halakar da su, kamar yadda hadisi ya nuna. Me ke hana halakar da su shine a samu masu gyara, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah baya halakar da al'umma don sun yi wani zalunci, alhali akwai masu gyara a ciki. Idan akwai masu gyara a cikin al'umma, to Allah ta'ala baya halakar da wannan al'umma. Amma idan kowa ya yi shiru ba mai gyara, kowa ya yadda, to shi kenan da su halaka. Mu duba naqatu salih. Naqatu salih mutum ɗaya ne idan ba'atha ashqaha, lokacin da wanda ya fi su rashin arziki ya tashi, a wata riwaya ajir ne, ɗauko kwangilan shi aka yi, ya je soke naqatu salih, taguwan da annabi salih, mu'jiza annabi salih ta taguwan nan, ya soke ta ya kashe ta. fakadhabuhu fa'aqaruha, me ya faru? fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Mutum ɗaya ne ya kashe, amma saboda saura duk sun yadda sun kyale shi, suna gani ba wanda ya ce a'a, wasu sun yadda wasu ma ba su yadda, amma ba su faɗa ba, sai Allah subhanahu ta'ala ya halakar da su. Kenan idan ɓanna ta yi yawa a cikin al'umma, ko da kuwa akwai salihan bayi a ciki, Allah subhanahu ta'ala zai halakar. Amma wa'inda Allah subhanahu ta'ala yake kare al'umma da halakar su da su, su ne wa'inda suke gyara, muslihun. wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Don haka yawa ake kallo, idan aka samu masu islahi to shi kenan, amma idan banna ta yawa ba masu islahi, to Allah zai halakar da kowa daga baya ta da su akan niyoyinsu. A cikin wani hadisin za mu fahimci cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna dalili ne na me, na rabauta, na tsira, na Allah ya kyale mu kada ya halakar da mu. shi sa Imam Shankiti a cikin wannan ayan da take cewa wata kofitin la tusiban alladhina zalamu minkum khassa, ku tsoron fitinan da ba kawai waɗanda suke zalunci za ta samu ba. Imam Shankiti ke cewa wata haqiqu minha mimma معناها أن المراد بتلك الفتنة التي تعم الظالم وغيره هي الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيروه عمهم الله بالعذاب. da Allah ce fitna, ko fitinan da idan ta zo ba za ta shafi wanda suke zalunci ba kawai, ya ce ma'ananta shine idan mutane suka ga mummunan aiki, munkarin aiki, ba su canza shi ba, sai Allah ya lullube su da azaba na kwaransu da na banzansu. kuma haka ya ce wa bihi fassarha jama'atu min ahlul ilm wal ahadithu sahihatu shahidatun ala dhalik. haka da daga cikin malamai suka
fassara wannan aya cewa fitinan da ake nufi shine nan ku ji tsoron fitina, wato ku ji tsoron ganin munkari ku ƙiyin hanawa a kan shi har Allah subhanahu ta'ala ya zo ya lullube ku da azaba. Dole ne ga mai umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna ya yi iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya lura da mutane duk abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah, ya nisantar da su daga azaba Allah da fushin Allah. Shi yasa manzon sallallahu ya shigo a firgice ce wailu lil arabi min sharrin qad iqtarab. A cikin hadisin wasu ce ya aiqizu sawahibatul hujar, ku tada mata kowa ta je ta ibada ta koma zuwa ga Allah, domin futiha al-yawma min ghadmi ya'juj wa ma'juj hakaza. Su don haka gyara, a samu masu gyara ya cika abin da zai karewa, sannan kuma mutum na ƙarai salihi ko mai gyara kullum ƙoƙarin shi shine ya za a yi mutane su tsira kada su halaka. Don haka wannan hadisi ne mai muhimmanci, da cewa bayan Allah salihai masu zuwa masallaci, masu sallah, masu bauta wa Allah, kada ku ɗauki sallanku da ibadanku za ta iya kare ku daga halaka. Allah su ta'ala idan ta zo matukar za ku wuce ku ga cewa ga yaran sun taru suna kwallo lokacin sallah ba ku ce musu bayan Allah ku je ku yi sallah ba. Za ku sun zo suna wasan karta ko kuma wasan ko kuma wani abu da zai shigaltar da su, ko kallon kwallo, baka ce musu bayan Allah an kira sallah don Allah mu je mu yi sallah, ya fi mana wannan alkhairi ba. Baka ga yara ka wuce suna tsokanan 'yan mata ba a hanya sun zauna, baka umurce su da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci cewa iyyakum wal julus ala taqaqat, ku daina zama a bakin hanya. Suka ce to ai nan ne wajen zaman mu, nan ne wajen shan inuwa mu. Ce to idan ku yi haka to ku kau da banna ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hani daga mummuna, ku yi kaffil adha, ku kada ku cutar da kowa, kuma ku kame idanuwanku. Ba za ka faɗa musu wannan hadisin ba, kawai ka wuce, wancan yaran ba sa ji. Kawai kai naka idan sun da kai salihi ne iyaka in ka zo ka zauna cikin abokanka ka dinga cewa ai yara ba sa ji sun lalace yanzu fa naga kaza naga, to da ka gani me kai tsohon kada a ce kai a yi maka a zage ka, ko a ce kai tafi ba muri, ko ina ruwanka, shi yasa ba kai magana ba. Da wannan yana hanawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai lura ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai jawo hankali ba. So da haka wannan hadisi ne mai muhimmanci sosai, da zai lurar da mu cewa fa Allah subhanahu ta'ala yana iya halakar da mu, kuma gina cikin halakan da muke ciki yan uwa wa'annan fitintunu musamman da muke a nan Najeriya da Nijar da makwabtanmu, abubuwan da suke faruwa, bandit, masu makamai da waye, ba a san iya abin da zai kasance ba. So don haka wannan fitina ce Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana musiba da take shan kowa, a zo a kawo mutum a ce sai ya biya kuɗin fansa a yi kaza. Wannan fitina ce. Masu gyara ku sani, yin shirinku kai a unguwanku mutum nawa ka sai na halarta masallaci, samari nawa ne ba sa zuwa sallah, ka taɓa musu magana, ka taɓa kiransu, ka taɓa nuna musu su yi. To wannan hali na ƙin nunawa a yi yana cikin abin da ya jawo mana fitinan da muke ciki. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wannan shine ƙarshen majalisinmu na yau. Kafin mu rufe, tambayar mu ta yau shine ita ce, meye ma'anan ko kuma wace aya ce ta yi nuni akan cewa akwai wasu mutane da idan akwai su Allah subhanahu ta'ala baya halakar da al'umma, in akwai su a cikin al'umma suwaye, kuma wace aya ce ta yi nuni akan haka? Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya ba mu rabo sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.